A yanzu waɗanda nake tare da su nan na kashe 30,000. Aƙalla dai zan kashe 70,000 haka ko 60. Kawai dai na yi mata domin ina ganin cewa ina da zarafin da zan iya yi ban tauyar da kaina ba. Bata ma sani ba amma kuma zan kai mata domin shekara zuwa shekara kaga akwai tahiya. So kuma ina son wani kusanci ya ƙara zama tsakaninmu da ita. Sunana Kasimu BZ ko kuma in ce sunana yanka Kasimu Bashiru daga Sokoto. A zahirin gaskiya abin da ya ja ra'ayina akan budurwata wadda nake da niyyar na aura. So kuma gaskiya muna zaune zama na lami lahiya. Akwai abubuwan da za a yi iya gwargwadon mutum wanda zai faranta mata tunda kuma abu na wanda ya zamana daga shekara sai shekara. So inda hali yana da kyau kasan kyautatawa wani abu na musamman. Ba a ce ba haka ba ga wasu, amma ni dai a iya tunanina don ka faranta ma budurwarka wadda kake so a rayuwa kamar wani kusanci ne tsakaninka da ita. Akwai abubuwa misali wani budurwar shi ce soyayya, wani kuma hamayya sun san zamantakewar da a tsakani. To aƙalla dai gaskiya a yanzu waɗanda nake tare da su nan na kashe 30,000. Aƙalla dai zan kashe 70,000 haka ko 60. Kawai dai na yi mata domin ina ganin cewa ina da zarafin da zan iya yi ban tauyar da kaina ba. Shi yasa bata ma sani ba amma kuma zan kai mata domin shekara zuwa shekara kaga akwai tahiya. So kuma ina son wani kusanci ya ƙara zama tsakaninmu da ita. Kiran da zan yi shine akan abu biyu. Idan kana da budurwa kana da zarafin yanda za ka yi ka yi mata. Idan kuma ya zamana baka da zarafi to ka haƙura, kada ka ce wane ya yi sai na yi, domin hakan zai iya haifar da wata matsala ta daban. 'Yan mata idan dai kun ga samarinku, idan saurayinki yana da, kin ga alamun yana da, wane in za ki iya roƙon shi ya miki ba laihina ba, an san ku mata masu rauni ne ko ba gaskiya ba. So amma idan kin ka fahimci saurayinki bai da, kada ki tusasa tunda an waƙa warki ke ma sai an miki. Kin ga hakan zai iya kawo wata matsala. AIA Hausa Network Madubin al'umma.